je ga alƙali. Da fari na kira makakina sarkin da ya dukkan masoyana, salati rafana ga manzona ya zarce a tarin yau suna, da alai na sassa sahabansa Allah kasa da masoyana, domin salata ne a yafe ne a kankare dukkan a kauda hasadin magautana a ɗaukaka da na hausa mana ba mai hali. Salam alaikum ya masoyana, Palestina TV awa manyan sani fa yau da zano su ko zo maji su dan mu amfana, idan maji su sai mu hankalta mu kaudace musu yana arstini nake mu dai gane domin mutunci mu aljanna, idan hakan ta faru ina murna na zo ina ziyartar masoyana kan duk sana cikin wani. Manyan zarafai sun katange mu ga shaidan ya shige tsakaninmu, shaidan kala-kala cikin duniya mu gane wanda za ya cuce mu. Akwai shaɗan mutum da ruhani, mutum shi yake katange mu da duka ayyuka na alkhairi, aljan yake shiga tunaninmu, na bawon shawara a kan sharri da mummunin shige cikin matsala, aljanna zai wuya mu je koli gaba irin su ku ne santa farko shirka fitar wani Allah ko kai haɗe da shi aka rauni, kisan kai mun sani akwai muni, sabi yana ciki muna da gani a harfe wanda ba shi da wani haƙi, wa'yansu so suke su kurbuce matan murafana ya shirye mu magana duniya ƙurarra ce wataranmu na ga alƙali. Barin sallah muke a kan lokaci, wa'yansu masu ce ba za su yi ba, zaka mukan hana mu ɗan damke, wasu sukan bayar ko ba duba. Yin azumin watan Ramadana madan kana cikin uku baba, yanzu waka ce bayan ka sami iko, an san ilahuna ba zai iso ba, wucewa iyaye kaura cewa yan uwa karbi ko da matsala ta samu na cikin wani hali. Luwaɗi kun ja abin kunya da maɗugo ku zo mu babbar su, riba cikin sana'a ake samu a ƙara dukiya akan nasu, karya ga wanda shi ya zage mu duwa a yaƙi mu kyala wasu shugaba
kana ganin mu za mu je fili gaba irin su mu ne santa mu dubar bana ya mu in mun ki za mu je ga alƙali cin ganimar yaƙi kafin araba ba ta fashi mu bar su ikibana riba cikin sana'a ake samu a ƙara dukiya akan nasu aikin kwastam cikinsa akwai matsala cin haramun cikinsa zai nuna mutum ya kashe kansa da jahilci ya garya a duk inda ya zauna ungun alƙali a cikin kotu cin hanci ka karɓa ko ka bayar Allah yana hani cikin fili da mata rashin kishin matan karkarkayo malam gaji auren kisan wuta rashin sarki bayan najasa ta wuce geji koya ilimi har da ha'inci kori karmi ko cikin daji rashin yarda da kaddara in ta zo ma annan limanci ko akan furji jallala zai yafe mu kar mu ce za mu biye wa shaidani ummi hakan wuta muna koli anan kun san tsaya in har kaji labin da kai kake kayo duba ya gafi zunubu jami'a rabbana ya ce duk miyo duba na kuhuwal kafur rahimu rabbana yana kira miyo duba a risuke masa duhu a nan zan tsaya wurin ilahuni nake duba duk kuskuren dami a yafe mu a sama a cikin aljanna ya zama cikin hali gaba irin su ku ne santa mu dubar bana ya mu in mun ki za mu je ga alƙali irin su mu ne santa mu duba rabbana zai yafe mu in mun ki za mu je ga alƙali gaba irin su mu ne santa mu duba rabbana zai yafe mu in mun ki za mu je ga alƙali gaba irin su mu ne santa mu duba rabbana yafe mu in mun ki za mu je ga alƙali.